A yau muke jin daɗi na samun wani daga cikinmu wanda ba kowa ba ya zama ɗan wani wanda shi yau ake alfahari da shi a cikinmu. Wannan ba kowa ba ne, wannan shi ne wanda ake kira Jarman Jimeta Alhaji Musa Adamu. Yakan iya tallafawa a kwamitinka ko da komin kankantan shi, musamman irin aikacen ruwa na bohol, samar da ruwan sha wa mutane. Wannan yakan iya ba da tallafi, kuma yana so ya ga haɗin kan matasa. In kana neman mutanen da ba su da sana'a a gari, matasa ne. Mutanen da suke shan wahala a gari, matasa ne. Wanda suke sace-sace, matasa ne. Za ka je gidan yayi kashi 100 matasa ne. Babu kowa wanda za ka duba menene za ka yi wa kanka, ka duba domin sabida gaba a canja wannan abubuwan. Jimeta ƙaramar wuri ce amma babban wuri ne. Wannan ita ce landlord na Adamawa State gabaki ɗaya. Kowa ya bar garinsu, Jimeta zai zo. Gwamna ya bar garinsu, Jimeta zai zo. Memban wani wuri ya bar garinsu, Jimeta zai zo. To amma in ka samu matsala a Jimeta ta fi komai matsala. Ruwan sha ba za ka samu a Jimeta mai tsafta ba. Wutan nefa ake kokari ake samu yanzu a Jimeta. Ina kirari da mu duka mutanen Jimeta domin sabida ɗanmu ne kuma matashi ne wanda ya fito yake tare da mu ba shi goyon baya. Yakan iya tallafawa a kwamitinka ko da komin kankantan shi da abun da za a yi a tallafa, musamman irin aikacen ruwa na bohol, samar da ruwan sha wa mutane. Wannan yakan iya ba da tallafi, kuma yana so ya ga haɗin kan matasa. A kullum ya haɗu, mutum ne kawai na mutane wanda Allah ya riga ya yi masa wadata a rayuwa, da shi ne mu ma kowa muke fata. In mutum yau bai shiga cikin harkar siyasa ba, bai shiga komai ba, duk tallafin da yake muku zai zamto kaɗan. Amma yau in aka yi ƙoƙari muka danne shi, muka kawo shi cikin harka, ya zo ya shiga ciki, zai ba mu tallafi 100% akan abun da muke bukata. Za mu ba shi goyon baya, ya tabbatar da cewa mu in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari ya cire batun rai da shi ba zai tsaya takara a magana a siyasa ba. Mu matasa muna bukatan irinsa. Wannan shine fatanmu, kuma shine abun da muke so, abun muradinmu. Alhajinmu, malaminmu, shugabanmu a koyaushe, abun alfaharinmu Alhaji Musa Adamu. Musa Jarman Jimeta ka wuce wani sarki. Gidan zinare.